Mika ce cewa ta ci amanar da kaka min taya yawa. Shina ta ce in taya ta gida ita ko a ci gaba da ci amanar ta. Na ɗauke wahalar da zaka bashi. Kaji ta ce haka ne. Ja Allah kaka kashe ni. Kai. Ja Allah da ka bani ita ko ka mata hukunci. Wallahi ina buga ma guduma in baka min shiru ba. Na ɗauke mai wahalar da zaka bashi. Wai duk wahala da hukuba da tashi hankalin da ni shida zan yi ma ana nuna ita ta ɗauke masu. Allah ya sheka amma sai na ma bulala 50. Ke ce min office. Wallahi na ji gaba na yana faɗuwa. Wallahi tun da ki ji gaban ki yana faɗuwa ubanki na jakici. Ni dai abin da zan ciwa Allah ya miki albarka ni dai bane in tashi in gida. Bakin mugu ni dai wallahi doka ta zan yi in tashi mai gida. Ina marin ki sai ke suma wallahi sai ta sha mugun kashi gara. To wallahi bai yiwa dan ban bari. In ki matsa mai yana miki aski in cire miki waga tukwa ga kanki. Kanki ya koma kamar duci. Wadan sai no miki rashin lahiyar ta. Ulsa malaria asama ebola hawan jini ciwon ciki ciwon kai. Tashi hankali haduwa gaba. Wallahi duk Suna tattara son ka lake mata ko har mata kuka tun ka hanta mutu. Na race da Allah ni ko ta sai baki ba. Babu ruwa na ni. Bal ma miki allura guda 70. Da ke kuskura kin min kuka ubanki zan ci da tabare. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana